Cin zuma wato dental fluorosis. Menene cin zuma na haƙori? Su waye fi shafa? Ko me ke haifar da shi? Kuma ta yaya za a magance shi? Shi dai cin zuma na haƙori wato dental fluorosis larura ce da take shafar haƙori ta sauya launin haƙori ya koma ruwan ƙasa-ƙasa. Ita dai wannan lalura ana samun ta ne tun yaro yana ƙarami, yan ɗan shekara 8 ko zuwa ƙasa da haka, kafin haƙoran girma su fito masa. A wani bincike da Waraka Media Concept ta gano cewa cin zuma na haƙori wato dental fluorosis na aukuwa ne ta dalilin shan ruwa mai ɗauke da sinadarin fluoride fiye da kima a cikinsa, ko ta hanyar amfani da waɗansu abubuwa da ke ɗauke da wannan sinadari na fluoride fiye da kima a cikinsa, kamar irin su man goge haƙora da sauransu. Haka kuma duk wanda haƙoran girma suka fito masa baya ɗaya daga cikin masu haɗarin kamuwa da wannan cuta ta cin zuma. Kazalika yana da kyau a fahimta cewa shi wannan cin zuma ɗin yanayi ne kawai da yake sauya launin haƙora, amma baya shafar lafiyar haƙora ko kuma ayyukansu na yau da kullum. Ta yaya za mu kare yaranmu da kamuwa daga cin zuma? Babban hanyar kariya daga cin zuma shine rage amfani da ruwa mai ɗauke da sinadarin fluoride sosai a cikinsa, sai kuma kula da yara wajen zuba man goge baki, kar su zuba shi da yawa ko kuma kar a bar su dinga sha. Na ƙarshe shine ziyartar asibiti ko kuma likitan haƙora duk bayan wata 6. Idan yaro yana da damuwa da ta shafi haƙora ko canjin launin haƙoransa, a yi sauri a kai shi asibiti wajen likitan haƙori. Menene maganin cin zuma? Cin zuma ba shi da wani magani wanda ake amfani da shi wajen kawar da shi, domin shi cin zuma baya raunata haƙora, sai dai yana sa haƙora su canza kala daga farare su koma ruwan ƙasa-ƙasa. Mafi yawan mutanen da suke ɗauke da wannan cin zuma suna da kariya da kamuwa daga ramin haƙora fiye da mutanen da ba su da cutar cin zuma, saboda sinadarin fluoride na da matuƙar muhimmanci ga lafiyar haƙora, sai dai idan yayi yawa ne yana da matuƙar illa ga lafiyar haƙoran. Sunana Zainab Nuna Abba daga nan Waraka Media Concept Development Hub.